أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته masu kallon da sauraron mu insha Allah a yau a gidan wannan TV na mai albarka muna dauke muku da karatun ahadari za mu tashi a wa qala alaihi salatu wassalam la da'ata likum makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi sai dai wani kuma ta ku share domin wasu amfana sannan kuma kun san kun alamar karwarwa domin mun sa samu bidiyon muku samu bayani bismillahir rahmanir rahim wa qala alaihi salatu wassalam man zalla tsira da mutum Allah shi tabbata a gare shi ya ce la da'ata li makhluqina ba a biya ga abokin halitta fi ma'asiyatil khaliqi wurin saba ma mahalicci wala hillu lahu bi halatta ba a gare shi an ya fa'ala fi'ilan ka aikata wani aiki hatta ya alama hukumar Allah fi har sai ya san hukuncin Allah a ciki ba haka aikata wani aiki ba har sai ka san hukuncin Allah a ciki wai sa'al ulama a tambaye malamai akan aikin da zaka yi din wai qatadi bil muttabi'ina sanan kuma kai koyi da masu bibiya li sunnati Muhammadin ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da mutum Allah shi tabbata a gare shi allazina sune waɗannan da yadulluna suke nuni ala da'atillah akan bin hanyar Allah wa yuhaziruna suna tsotarwa min ittiba'i shaytani wurin bin hanyar shaytan wallahi lillahi nafsi kada ya yarda ma kansa ma raliyahul muflisuna abinda ashirare suka yardarwa kansu allazina sune waɗannan da la'at amaru suka tozatar da al'amuran su fi gaira da'atillah wurin bin wani Allah ba Allah ba ta'ala girma da kuka tabbata a gare shi fa ya hasratuhum fa ya rukushin su fa ya dula bukaihim ya tsawon kukan su yawmal qiyamati ran tashin alqiyama wa iyaz billahi Allah kiyaye mu Allah sa mu dace mu cika da imani nas'alullahu subhanahu wa ta'ala muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqina ya dadar da mu littiba'i sunnati nabiyina wurin bin sunnan manzon mu wa shafi'ina mai ceton mu wa sayyidina kuma shugaban mu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam tsira da mutum Allah shi tabbata gare shi alhamdulillah ne mu kawo muku karshen katun mu ne insha Allah katun mu daga zamu tashi a bakkan fasali fasalun fid da harith zamu tashi akan fasali da zai mana bayani akan tsarki alhamdulillah masha Allah sai dai kuma kar ku manta a share domin wasu amfana dan kuma kusan ku yana alamar kararrawa domin mun san bidiyo mu ku san bayani inda muka yi kuskure Allah ya ji mana Allah ka yafi mana Allah ka ba mu lada da mahu da masu saurare Allah ka ba mu lada Allah sa mu cika da jiyo da imani Allah makatun mu albarka mana albarka mu rayu mu albarka da mu da yayan mu baki daya alhamdulillah masha Allah